kowa ma ya ci baban sa. Kai! Daga ina kake kuma ina kake? Hanya ce ta biyo da ni. Hanya? Ya mana. Dan uban baban ka hanya bana hanya kowa da kowa. Sati biyu shi. Ki sati biyu. Mamu wannan. Tsaya! Ke ba. Wannan kashi. Barka. Yawun nan. Ah. Barka. Duk ku kawo nan, duk ku kawo nan. Kuma ba za a kyale ba. Jawun da turos. Agogon ma ba za a kyale ba. Ware. Wasu wanda yaron ko ɗan gidan waye kuwa? Dan gidan burtai ne fa. Kai Allah ya taimake ka kwashi kayan ka wuce ashe suna tsoron maza.